shi aure na gari ma'aurata na gari yake haifarwa, su kuma ma'aurata na gari zuri'a ta gari suke haifarwa, zuri'a ta gari kuma al'umma ta gari take haifarwa, haka zalika al'umma ta gari duniya ta gari take haifarwa. Kwando uku, kun gane? Duk wanda ya jefa su a cikin mintuna uku kuma a jere ba tare da ya rasa kwando ko ɗaya ba. A cikin ku duk wanda ya samu nasarar yin hakan, to ni sha na ɗau alkawari cewa zan sumbace shi baki da baki. Saboda haka baki ya shirya. Shin anan akwai wanda zai samu wannan sumbata? Barka. Makasudin sumbata soyayya ce, sumbata ba so bace. Ni da ki ba lalle bane mu san ta yaya kuma yaushe ne soyayya za ta farmake mu.
ki dan yi hakuri, zan dauki aran farantin ki. Abokai ku kalla, ku duba wannan tallan ku gani. Ai kuwa da na san da wannan dabarar tun da na rubuta wa wani cewa ina son shi da miya ne. Ni kuma da na barbaɗa miki barkono a kai. Kana gani ka san wannan lamba ta musamman ce. Bari mu ji. Hello? Kai ne? Gidan kallo, gidan rawa, cin abinci tare. To gaskiya zance ne na. Soyayya? Wayo Allah. Na gode da wannan zabi naki. Kamar ki kira tasi ne ko ki kira mai kafu babur zai tsaya amma ba wata alaka tsakani. Ya kamata yadda kika ji a kaina ni ma na ji hakan a kanki. Dole sai da shaukin juna soyayya za ta samu. Saboda haka hurumin miyar biredi daban da na soyayya. Shikenan kuwa. Kaga Jimana, ina so ne magana da kai. Hello? Jimana, wace ce kuma a wannan karan? Kai, Suwaita? Ke ce kuma tare da shi? Kwarai Sandy, Adiran ya tsara shirye-shiryen auren gobe. Tafi jam gobe kace ba? Kwarai gobe da safe ne. Muna buƙatar tagazawar ku. Kai, kullum matsalar da ɗaya. Kai, wai baka da wata mafita ne kai? Wannan matsalar fita musamman ce. Baban Suwaita fa shine ministan gida. Bugu da ƙari ƙwararren ɗan karan bata ne. Idan muka matsa auren Suwaita da sheke mu za su faru a lokaci guda. Ai wannan abin da ka faɗa shine ribar al'amarin gaba ɗaya. Akan me kuke ta damun kawunan ku? Wannan shiri na ne. Saboda haka ka sadatta wace soyayya ai ba komai bace, kowane hamago zai iya fadawa cikin ta. Amma sai mai zarra ne kadai zai iya bijire kowane kalubale ya ɗora aure. Ko da kuwa ba a so, ni kuma ina da wannan zarrar. Ita kadai gare ni, ka gane? Abin da nake so da kai, gaya min wace rawa zan taka. Ba wani abu babba za ka yi ba, ka gane? Kawai Suwaita da Ude za ka ɓoye mana a gidanku na iya yau kawai. Ministan gida abokin arziki ne na gidanku, saboda haka ba zai zarge ka ba. Kana ga shirin zai yi? A yanzu nan muka shigo gidan Sandy. Barkan ku da yara. Barka ne mama. Kai, Sandy. Za mu je biki gidan su Renat. Me zai hana kai ma ka je? Ina sheke ne zai da wannan tsohon labarin nasa na cewa wai da yayi kuɗi. Gaskiya ba zan iya jura ba. Dama na san ba zuwa za ka yi ba, kawai tambaya ne. To shikenan, ku yi masa mu tafi. Sandy ka tana gobe karfe 6 na safe. Ku da har karfe 10 ma kuna bacci, me kuke shirin yi da karfe 6 na safe? Ai zan je neman aiki ne. Ni na sani ma da wuya ya samu aikin nan. Shi da yake kiwon tsuntsaye. Yariyarka. Na gode. Sai mu fece, sai mu fece. To yara sai an ji mun ku ko Sai an ji Ina jiran ka. Gobe kai sauri fa. Wato ba ina da wata yar shawara. Anya daidai ne kullum a ce hannun rigar ki tana ƙara dakalewa? Kaga, in mijina ne ya faɗa haka zan saurara amma ba kai ba. Ashe? To ai ba zai iya gaya miki bane, shine yace ni na taya shi na gaya miki. kai Gobe wai haka ne? Haka ka gaya me masa? haka to wai jairin yaro ya zo na kawo magana ki kuma sai ke da Alala mara kunya. Kaga irin renon ka ko? ke ce ba ni ba. Toya, me na razana ni ne fa? Ku kwantar da hankali. Suweta, kin tabbatar kuwa? Mana ta tabbatar. Gidansu fa ta bari saboda ne, kai baka gane ba ne? Kawai tunani nake akan tashin hankalin da baba zai shiga da kuma yadda zai rikita garin nan. Tunanin hakan ke damu. Kada hankalin ke tashi. Komai zai tafi sumul. Kin ji ko? Ku kula. Sai an jima. Zan jiyo an jima. Shin wannan mutumin da ya yanka yarinya dan ta kyamucewa da soyayya kun kama shi? Mun same shi labai. Amma ya rasa ransa a karan batta. Ya mutu. Shikenan? Gaskiya dai kan yalla bai. Abinda zai iya biyowa baya ma nake tsoro. Idan muka kasa samo shi matsala ce. Haka zalika ma idan aka shege shi matsala ce. Lalle ire-iren waɗannan tantirai sam kada ku daga musu kafa. Ya zama na duk wani matashin garin nan da ya ja ambaci soyayya yayi acawi a wando. Ka gane? A yaro na Sandip zo mana. Yaushe ka shigo har ka tsaya nan? Ko ganin ka ban yi ba? Ga dukkan alamu ka samu aiki a Amerika. Na taya ka murna. Ai babanka ne ya gaya mun zauna. Akan wannan abu ya kamata a yi shagali. Ga abin sha ka sha. Ba komai, na gode. Wannan ita ce da'a. Shi yasa nake son ka sosai. Ina Suweta take ne? Ba tare kuka shigo ba? Suweta ba za ta dawo gida ba. Me kace yaro? Za mu iya shiga cikin mai magana cikin sirri? Ba ku yi magana ka anan. Suweta ta gudu tare da abokina Ude. Kai! Kutume ne me kace? Ka san dai waye ba? Ina Suweta take gaya min? Gaya min ina Suweta take? Suweta tana tare da Ude kawo.
idan ka sake na shigar da kai komar hukuma rayuwarka ta lalace. Na san da haka kawo, shi yasa na zo gare ka. A matsayinka na mahaifi ɓacin ranka akan daidai ne, kuma a matsayinka na ministan gida za ka iya amfani da tasirinka ka samu soyayya. Za ka iya aura mata wani koda ta yi aure, za ka iya sawa a kashe ude a wani karan batta. Magana ta haka take? Kwarai ma kuwa, shi abokin naka baya da wannan tunanin ne iya? Ka je ka bashi labarin tasiri na da kuma iko na. Kafin na bada labarin tasirinka da ikonka, ya kamata kai ma ka san tasirin soyayyarsu. Me wani sabon abu a cikin da zan sani? Ba buƙatar amfani da sashen fikira domin gano wajen da soyayya da ude suke. Kawai ka yi amfani da fikirarka ka gane waye ude, wannan ya wadatar. Ka riga da ka haye irin shekarunmu, amma za ka iya komawa baya ka tuna. Ka zo nan ne domin ka dora na kan siddin lokaci? Zan shege ka fa yaro. Koma waye da aka haifa za ka iya sheke shi, amma ba za ka taɓa iya sheke soyayya ba. Sheke soyayya ya fi ƙarfin ɗan adam, wannan hurumi ne na ubangiji kaɗai. Ina san da yake ne har yanzu bai zo ba. Shine ni ma na gani. Har yanzu shiru? Ni kaina abin yayi matakar damuna har yanzu ba. Gashi nan ba ya zo, gashi nan. Na gaji ne ka zauna haka. Yawa gashi ma ya zo da mota, ku zo ku shiga. Ku zo sauri. Wayyo Allah. Kai ne mahadin wannan aure? Yalla bai shi da ma sha'ani da aure. Wannan ubangiji ne ta hada. Mutum baya auren mace ba matarsa ba, kuma mata ba ta auren miji sai nata. Domin ubangiji shi ma da kansa yana cewa. Kaga Shastri, ka duba littafi mana in baka sani ba, kana ta karantowa ba daidai ba. Kamar ya ba daidai ba. Yaran zamanin da ko rubuta Hausa ba su iya karantawa ba, balantana su rubuta. Shine har wannan zai ci gyara na karatu. Ita zuciya sashe da sashe, tsagi da tsagi, an gina ta goyon goyo a bisa goyon goyo, kuma kowace sala an yarda mata soyayya. Haka farkon karatun yake da tijo, ba yadda kai kake karantawa ba, saboda haka yadda yanzu ka ji nayi shine farkon karatun. Kaina da kaina kenan. Amma kaka, kin sha maganin ki na yau kuwa? Wayyo, bai sha ba. Gaskiya kwanakin nan naga kina yawan yin mantuwa. Komai sai na tuna miki. To taso. Karbi to. Dubu wannan ka gani, ya kaga wannan? Ta wannan bangaren. Barkanku da safiya. Kana ganin Yawa barka ne yaro. Ya dai naga kuna kallon hotuna da sassafa haka? Muna so ne mu zaɓi hoton da za a buga a posta. To shine ne. Ya lokaci ɗaya haka kuma naga kun damu da sanuwata? Kaga a cikin wannan da kuka bi kusanci. Kusanci? Ai da ne kusanci da ɗaya, sauran haɗe mun kai za su sheke ni. Shi yasa nake da kusanci da kowa daga cikin su. Kai ma ka san ka zo da cakwaki a haka. Dole ne akwai ɗaya wanda kuka bi kusanci da. yadda ka faɗa ɗin nan ta ya za a iya gane? Yaro kana ji? Ka san ko watan gobe za ka tafi Amurka. Ka je ka kama aiki a can. Ya ka ji? Sai bayan shekara 5 kuma za ka dawo. Shi ne muke tunani akan aurenka. Hakan yayi. Shawara mai kyau. A shirye nake. Na ɗauka sai an kai ruwa rana zai yarda. Gashi abin ya zo gidan sauki, ya amince ba wata gaddama. To ai zama American ma ba zai mun daɗi ba ni kadai ai. Duk zan ji wani iri na sani. To shikenan, a cikin waɗannan ka gaya mu wace ce budurwarka. Sai mu je mu ga iyayen sa. Sai mu magana da iyayen. Duba ka bari ka gani sai. Wato shi yasa aka baza hotuna haka anan. To ai duk waɗannan kawaye ne kawai. Bana da wata masoyiya ko budurwa. Me? Yanzu duk abin da ake baka da budurwa? To kenan, ta yaya ka aure baka da budurwa? Hakan matsala ce ta ƙasa da ƙasa. Kawai ku zaɓa mun mata. Sai in aure ta. Da gaske kake? Idan kuka zaɓa mun mata, zan aure ta. Kana nufin kenan auren haƙi za ka yi madadin auren soyayya? In gaya miki ƙarya yake yi. Dole da wani makircin a cikin maganarsa. Bari shiga. Ko da yaushe yana gina jarawa da wajajen shagali. Ta ya za a ce baya da budurwa? Da walakin gora a miya. Na rantse bana da budurwa baba. Ai zuwa gidan rawa ba shike nufin mutum na da budurwa ba. Kuma ba zan ce bana son budurwa ba. Kawai dai ban samu wacce ta hada ni da ƙasa bane. Shine dalili kawai. Saboda haka duk wacce kuka zaba min kawai zan aure ta. Kawai irin dan zamanin da ne. Mama. Shekaru 30 da suka wuce, ni da babanka muka fara soyayya da juna. Karshe muka yi guduwa muka yi aure. Kai kuma da aka haife ka a wannan zamani na ujila, shine zaka je kana kokarin yin wani auren haɗi?
zamanin ujila bana da matsala da auren haɗi. So kake ya tsawon rayuwarka kai ta ga laifin mu da mahaifiyarka. Shin ba su kin tuna? Bara na siyo masa riga domin taya shi mun da ƙarar shekara. Haka ya watsa mun kasa fuska kan rigar nan. Kyautar lokaci mai wucewa maka kyamincewa da ita. To kyautar dindindin ce zaka amince da ita. Kana da gaskiya a maganarka. Akan batu na riga salon zamani ne baka sani ba. Haka zalika baka san yayi ba. Riga ko wayar hannu za a iya canza su ko kuma ajiye su ba tare da amfani da su ba. Amma abokin rayuwa ba haka bane. Shi yasa dole ake kulawa sosai wajen zaba. Tsoro nake kada kabuwa ta sani zabe na tumin dare garin neman gira a rasa idanu. Saboda haka na bar muku wannan nauyi a hannunku. Anya kuwa idan muka yi hakan shin ba muna kalubalantar auren soyayya bane? Amma in tambaye ka akan zamantakewar aure na da babanka me ra'ayinka? A gani na a lokacin ina aji na 8 akwai lokacin da ka jefi mama da waina a fuska wai dan wainar ba ta yi zagayen fasali ba ita ma mama ba ta yi kasa a gwiwa ba kawai sai ta dauki ludayi ta kwada maka hakan kuwa sai ya janyo babbar cakwakiya a gidan domin yaki aka tafka kamar a ƙasar Siriya a wannan daren ni da yaya Sindu ko bacci ba mu iya mun yi ba kuma muka wayi gari cikin tashin hankali burkici da tsoro kawai sai muka ga komai ya canza sai muka ga kuna magana da juna cikin farin ciki da soyayya kamar ba wani abin da ya faru da daddare har yau ya shige mana duhu yadda kuka daidaita kawunan ku a wancan daren in aka cire yan ƙananan rashin jituwar ku ban taba ganin masoya ko ma'aurata da suka fahimci juna sannan suka shaku da juna kamar ku ba ni ma irin ku nake so na zama. To in haka ne me ya same ka? Mun yi tsammanin cewa za ka kawo mana wata gimbiya amma sai gashi kuma ka bar mana nauyin akan mu. To ai gani ne kai amfani da wata dabara ce ka tirke mama sai kuma gashi kai nasara sosai sai baba ashe kuma dai ka san basira ta bata kai taka ba na jinjina ma gofi kai a wancan lokacin da ba su tana da yayyen iri na ai kuwa da ka sha sambade bade. To me zai hana yanzu ma na sha saboda fecewa da ne da uwa ka kala ji ko sai ka zambade ni a wancan lokacin na yi abin da ta kama na yi ne sanadiyan hakan ne ga shewa an wayi gari ga ka ashe mana kunya na ku sai kuke a nan kuma mai gidana ba zai fito bane sai lokacin rashin sa'a ya fece lokacin rashin sa'a ya fece kai waye kai kakalliya wai yaushe ne maza ki shiga ina nufin yaushe zaki mutu mai likita yace akai addu'a kika yi cewar ina roƙo a daga mun kafa daga auren jika na sai da feshe haka kika roƙa mutum mai nasi mai gidan kacin garere wallahi to an gaya ma wannan sorewar kan da banza ne gogewar kenan ire-iren wannan dan na san tunanin su ina kallon fuskar mutum da ke gane komai tabbatar da cewa auren da shegawar ki sun faru a lokacin da ya dace nauyi ne da ke kaina wanda zancen banza kake zan karya ma hakuri karki amfani da kakkausar magana give respect take respect in zaki nemi ƙarin tenuwa na wata ɗaya ko wata biyu ko ba shekara ce ki nema mana amma sam ban da kakkausar magana look I'm no play iya kai wannan wani hamago ne ba dan aure kenan Dilip Raja waye angon ne wannan saurayin ne dan ka aure shekaru ba ko mi zai manage ai wannan shine baban angon oh in dai angon kamannin sa ne da wannan to kamar shona fa sai ya karu a'a dana kyakkyawa ne ki ce yaran da ke tunda kin ce shi kyakkyawa ne kyakkyawa zamu nemo masa to ya gogewar ka take kullu aure sama da 10,000 a shekara biyar so nake da kulla 100,000 ta yadda zan shiga kundin bajinta na Guinness Book of Record an mai goma wancan Allah da alamu ka bi damuwa da wannan sama da kundin bajinta da kake faɗa amma tambaye ka kana da mata wato lokacin da na dab da yin aure ne ai mai gidan na gogaggen kwararre ne ana son gama masa kamar ya aurar da matar ga wani sai kai ta bayanin ai halbala oh na gane karin kumallon madam shine mafi rashin daɗi saboda haka shi yasa kake so ɗanka ya aure domin ya ci abinci mai daɗi a wajen sadaka ko ba haka ba ka da sadaka muke nema ba mai girki ba oh kawai na jera bazumin tunanin ki ne akan ɗabi'un aure ya sa kika ji na ce haka lala ɗan karo min kuma ɗin nan lala auren ujula baka ce kina nufin baki sani ba haduwa a yanar gizo bai ko ta na'urar hoto ɗaura aure a jirgin sama abin gwanin jawo hankali bugawa a jaridar haska gidan talabijin kyauta aure kuma a sama to idan auren sama bai muku ba sai a yi auren a ruwa ba kogin bengal yayi ko tekun pacific ko kuma kogin muse kowace magana ce kake yi haka me wani magana aure a ruwa kai kuma yana ga na ruwan ne bai maka ba to ma nemi wani zaɓin da ya fi waɗannan a laura makabarta mana to kaga man da shaidar wuta ma ruhuwan matattu ma za su shaida wannan ba karamar riba ba ce tsoro akan mata ko kuma gobe duka abubuwa ne waɗanda za su kau kana ji ko wajen da za a auren mu za mu gaya maka mu yan matan za ka nuna mana to tunda ka ce haka zan sama muku kyawawan haɗi za su yi matakar burge ku yawa to mu ga can za ku kalla
kinga kawai kaga kashe wannan wani abu ne yanzu waɗannan matan wannan ne yasa hotunan waɗannan yan matan ba na taɓa nuna wa iyayen ango shi yasa angon shi kare nake nuna wa hotunan me kuka mai da ni iye aure dungurungun a cikin sa'a ɗaya za a hada shi ai ba lalle je ko ina ba zai gimtse kun ga wannan ita ce ɗabi'a ta matasa da nake kauna tun kafin hadawa ya fara tambaya akan gimtsewa in dai gimtsewa ne ba zai wuce rabin sa'a ba dan dan uwana kwararre ne wajen raba aure yana yin rahusar kashi 25% ga abokan cinikayya na salonka na matakan tushe biyar ya burge ni da kyau ka kamo tasha ta iska ruwa wuta kasa wanne ne zabin ka to kai ka yanke mana to me yasa ni zan yanke ka zabi ɗaya daga ciki in ya so duk wani shagali da za a yi ta wannan bangaren sai ka kasance kana ciki to menene yasa zan kasance yana ciki na fi jin daɗin kasancewa ta da bana da aure to kenan tunda babu wacce za ta yi kukan mutuwarka kawai barin sheke ka nan take to shikenan mun tafi sai mun dawo yaro halo zan zo yanzu na yi makarar minti 15 ya haƙuri baba mama minti 1 dan Allah ku zo ku dan zauna kai na makarar minti 15 ai ba wani abu ne dan ka makara dan Allah ka zo to muna jin kai bayani da fara ku nutsu tukunna to mun nutsu dan Allah ku nutsu shikenan zamu da yi magana me haka ne mama haka ake samu matar to ni da zan iya neman aiki kuma na samu akan yanar gizo matar da zan aura ce ba zan iya nema na samu a nan ba wannan tsarin bai ba da kanku nake so ku fita ku nema min matar da zan aura aihuwa da mutuwa samsam ba a hannayenmu suke ba aure shine kadai abin da muka kasance muna da zabi a cikinsa shine kadai farin ciki da shagalin da ke ciki bai kamata mu sake mu rasa ba dan Allah gobe damar da muka hana iyayenmu shekaru 30 da suka wuce a yau dan da muka haifa ya ba mu wannan damar lalle ya kamata mu martaba riddarsa in jagaliya na saba gani suna shan barasa kai kuma bayan kayi aure shine zaka dinka sha ai ba shi kadai ba ni ma so nake na sha kafin ku aure da na ji an ce taku ta zo ɗaya abin ya bani matukar mamaki ina mata wannan fuskar ce shiru malam me faru ne ba mu ke da matsala ba kai kake da matsala shin ka san me wannan abokin naka yake yi kadan da ya daina shan barasa ko ba haka ba ka ji fadan Allah Allah kai mana shiru to sani da kuke gani auren hadi za a yi masa Kutimelesi. na gari aure na ne na ga abin gaba daya daga muku hankali ai ya kasance tsammani da musamman muke da shi akan batun aurenka muna tunanin za ku fice tare da yar babban minista ko prime minister na yi gagarumin shirye-shirye saboda aurenka haba kai kuwa yadda yan matan da yawa suke kware ma akan me zaka zaɓi auren haɗi baka sani bane amma abin da ka rasa ba komai bane face shauƙin soyayya soyayya ba shauki bane wani da daɗin yanayi ne kun ga kada ku toshe min baki ana wani ra'ayin ko yayin da mutane biyu suka so juna a tare shine soyayya shin motoci biyu za su yi karo ne a ce ba hadari suka yi ba da fari sai ka samu mai burge ka daga baya kuma burge wacce koma soyayya tir ni ba zan fada soyayya kawai dan sunan soyayya ba dole sai na ji wannan yanayin tuku kofi biyu idan naga kyakkyawar yarinya kawai sai dai in ji ta burge ni samsam bana jin cewa ina santa shin ka san fa'idar auren soyayya kuwa bari in faɗa maka kafin ka auri mace zaka san ita wace ce ita mata za ta san abincin da mijinta ya fi so tun kafin aure za a san asalin juna da ƙarfin arzikin juna a auren haɗi duk ba irin waɗannan kai kana ganin zaka ji daɗi gaskiya ne fa ban taɓa kallon lamarin ta wannan ɓangaren ba ta fa yuna kuskure wajen yanke wannan hukuncin auren iyayenki auren soyayya ne a'a na iyayenki fa ba shi bane ni ma ba shi bane ni ma ba shi bane duka auren haɗi ne kuke so ku ce to kenan ta aka yi suka samu fahimta a tsakaninsu kullum ba sa faɗa da juna rayuwarsu ba ciki take da matsaloli ba ku gaya min ganin mu bai fahimtar da kai cewa suna cikin zaman lafiya ba zance kenan to ku yanzu da kuke gani na ba ku fahimci nasarar auren iyayena ba ne kuma bayan wannan ma ita ma yaya ta auren soyayya ta yi saboda haka dukkan ku nan ni nan na fi ku martaba auren soyayya amma dai kawai na fahimci cewa imma auren soyayya imma auren hadi dole za a iya fuskantar kalubale da wasu matsalolin ita matsalar ai samsam ba a cikin auren take ba tana cikin karancin fahimtar juna ne da kuma rashin samo sahihiyar soyayya to ka fada soyayya mana to ce muku ne bana so na fada soyayya kawai dai har yanzu ban ji wannan yanayin mai sanyi a zuciyar nan bane
hakan yasa na barwa iyayena zabi kasancewar sun fi kowa fahimta ta. Amma kuma kullum kai ne mai cewa zaka iya yin komai akan soyayya. Ki gane har yanzu fa ina kan bakata na cewa zan iya yi wa soyayya duk wata irin hidima idan ko na fada soyayya to sai banda karfi na ya kare. Yaya haba yaya dan Allah ki gwada min mana. Yaya haba dan Allah ki bani mana yaya. An ka gani za ka amince? Haba yaya dan Allah ki ga mana. Yaya dan Allah ki mata magana mana. Yaya ki ga mana ki ko dan Allah ki gwada min mana yaya. Ke ki ba shi gani mana. Cikin sauki haka sai ka Mama kin ganta ko? Yaya yawa Sandi. Zan bari ka ga hoton amma a bisa sharaɗi ɗaya. Idan sirikin ka ya samu ƙarin girma, za ka je Tirumala ka aski gashin ka. Ke yanzu fa na shirya ne aure. Aski ne zai gagare ni mu ga hoton. Kai, wai za ka iya aski gashi akan hoton wacce za ka aura? Wayyo Allah, ba zan so ganin hakan ba. Ga hoton. Ɗauki. To zauna a nan. Kawai kada na kalli hoton mamana. Kawai kada na kalli hoton. A'a. Ba dai kawai na kalli fuskar ta bane ma'anar ganin hoton? Kawai na tabbatar kun yi min zaɓi na gari. Wace magana kake yi haka? Me yasa ba za ka gani ba? Yaro na roƙe ka. Mamaki bayan mamaki kake ta bamu. Dan Allah ka kalli hoton man ka ji ko? Sandi, na roƙe ka, kar ka samu cikin damuwa. Ka ciro hoton wannan yariyar ka gani dan Allah. A kaka, a bisa al'ada, yaushe an kamata ya ga fuskar amarya? A bisa al'ada ne. Kakana ya fara ganin kakata ne a ƙarƙashin rumfar auren su. Kyakkyawan al'amari, ni ma haka zan ganta. Haka ce, wannan yaron ya zare. Wannan ya fi auren soyayya citta. Na tabbatar wannan yaron ya zare. Ya zare wannan yaron. Kawai ku kyale shi. Yawa ina zuwa. Ina zuwa ka. Ina so aure na ya gudana kamar irin na wannan hoton. Kana nufin kamar dai auren kakata, kai ma haka za ka yi. Irin auren da aka shekara 100 da ya wuce irinsa za ka yi. Aure ne wanda sai da aka yi kwana 16 ana biki, kwana 5 aka yi ana ɗaura aure. Kwana 5 dai. Auren kakata babban rumfa aka yi. Dandamali mai faɗin gaske ga 'yan uwa maza da mata, gwaggwanni babbanni, innoni da kawunai. Kai, abin gwanin sha'awa ba magana. Aure na tsawon kwanaki 5? Mama, ni ma ka rike sa aure na ya kasance. Haba Sandi, aure da ya kwana 5 ana yi. Danginka za su iya zama na wannan kwanakin ne. To, me zai hana dangin mu su yi mana haka? Kwana ɗaya mai aka ƙare. Kwana 5 abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Ta yaya za a iya yiwu? To ai kenan, zan je Amerika na sawa wata zobe na sumbace ta. A ɗaura mana aure cikin dakika 5. Dan Allah a'a. Shikenan, za a yi na kwana 5 nan. Yawa mamalle Su, kai haka. In ba haka ba zai sumbaci 'yar Amurka to. Ya sambace ta mana, amma kai. sai ya ji manku. Kai, wannan yaro na ɗauka idan ya girma zai canza. Gashi ya girma bai canza ba yana nan yadda yake. Sandi. Na kaka. Wato kana koyon kula da gida ko? Sannu ku da zuwa. Wannan irin salona ne na yaranta. A duk lokacin da baki suka zo gidan mu sai na wanke musu kafafu da ruwa. Kai ma wato ka dauka. Lalle ka zo da salo. Baba lalle sadaka. Gaskiya na yi matakar jin mamaki. Duk da kin da shi shekara 100 ga ki har yanzu da yarantarki. Me ya sirrin wannan lafiyar taki? Wannan jikan na wasu uku yake bani magani a kowace rana. Shi da sirrin. Magani kace? Wani irin magani ne haka? Mu ma ba mu to mana kawai. Kai ma kana Ba ni so? maganin. To ga maganin. Shine wannan. Ya! Kun yi so? Yaran ya da da zuwa. lafiya sannan ko? Muna da zuwa kawo. Na gaji da rigimar wannan yaron. Gaba ɗaya matsawa kowa a dangi sai ya halarci aurensa. Na rasa yadda zan ji da wannan abu. Kai me yasa ka matsa da yawa ne? Duka adiresoshin da na sani na bata. Ka sa suna ta zirga-zirga. Magana ta gaskiya ni ranar aure na ma hutun rabin yini na nema. Waye saboda auren wani zai je hutun aiki na tsawon sati guda. Ni wannan bai dame ni ba. Sai kowa ya hallara zan yi aure. In ba ka ba zan soke. Yayi da alamu wannan bikin kwana 16 za a yi ana yin sa. Iya auren kwana 5 Da mutane ko sun so da yawa. Ya kaka sannun ku da zuwa. Barkan ku da zuwa. Ai ga tashin baki ganta ba. A barka. Marabala ne.
an kare ya hanya sannan ku da zuwa fadalla gaskiya mai barci sannu kun sha hanya sannan ku da zuwa. Gaskiya mun yi matukar farin ciki da kuka zo. Sannu. yaro ka faɗi ko kai na dauka cewa zan ganka da wani saurin walƙiya tamkar alluwar John amma sai daga kai wani shiri daki yadda ka san wani allura malingam. abokai na su ma haka suke faɗa. Ya kana matashi dan zamani kana komawa zamanin da. Ba komawa zamanin da yayi ba. Tana baya ne wannan. A sauƙaƙƙen harshe kuma waiwaye a dan tafiya. Dama ita rayuwa zagaye ce. Wata rana takan juya ta koma daga inda ta soma. Wannan zubi ne na rayuwa. Kaka, ga abu nan mai sanyi ki sambada. Tun rana baki samu kin sa wani abu a bakin ki ba. Yaron nan kana matakar damuwa da ni. A ranar farko babban bakuwa, a rana ta bi karamar bakuwa, a rana ta uku kuma a bakuwar dole. Dama irin wannan mummunar fahimtar kika mana? To gashi, kai ma ka dan sha. Dama sai da nayi tsammanin cewa za ka nuna bambanci tsakanin dangin mamanka da na babanka, amma ita ba sandara kowa ɗaya ta ɗauke shi. A irin wannan gurguwar fahimtar kika mana? Sam kada ka damu. Ai wasa ake yi maka yaro baka gane ba. Haba da gaske? Kwarai kuwa. An gaya maka auren yanki yayi masifar jan jinin su bi akan batun wannan auren naka. Gwaggonka sai da sa da fitar da rufi 25,000. Dai duk wani abin da aka yi bakin ka na buɗe sai ka faɗe shi. Abinci ma da daɗi da mutum da bai iya soyayya ba tafiyar su ɗaya. Kawai da dai ɗan uwana ne. Kullum muna cin abu na musamman. Dan inda ya zama ango ne to. Ina jiran marawar bayan tsofaffin angwaye. Ku saurari wannan labarin. Shekaru da yawa baya wata budurwa take cewa halawa yana ɗauka alewa ce mai zaki. Ashe ban sani ba wata azaba ce da sunan cire gashin jiki. Shi kuma wani ango da aka kira shi daren farko a ɗakinsa wai sai cewa yana da ayyuka da yawa saboda haka zai biya wani ya ba amarya lokaci madadinsa kafin bayan kwana biyu an tayo. Wani yayin ango ne aka ce faɗi wani abu mai daɗi buɗan bakinsa sai ya ce kasancewa ta bazawara bai hana an aure ta ba. Wani mai kanwar matarsa ta ce ya zo ya mata cakulkuli. Buɗan bakinsa sai ya ce me ya riba ta? Dama mai zai kai ka cakulkulo kanwar matarka. Wannan mijin mai tsini ma kuka yake. Kina wakewa da taro kina matsini na malama. To ai karin magana ne ba wani abu ba. Wannan shine an fake da guzuma an harbi karsana. A daina fakewa da matata ana karin magana. Ai karin magana shi daga rayuwa ne ake samun sa dole a jingina da wani abu. Idan kaga tauraron Arun da a aure ba za ka zama mai wata tantama ba. A ina ne kuka ga Arun da din? Shi da aka tambaye shi ko ya ga Arun da kawai sai ya ce ban ga Arun da ba amma na gano bashi rufi 6,000. A bisa wannan lamari na yi matukar sa a kawu rubi 25,000 na gani. 25,000 ma ina babana ne. Dama gidan biki kamata ya kasance cikin farin ciki ya zama a tumbatsa da raha da murna da shewar jama'a. Duk wannan gulmace zai cika mana cikin mu ne mu je mu zambaɗi waku. Yawa an shirya komai ai. Ya kai har yanzu mama da baba su dawo daga gidansu amaryar ba. Yawa yara mu je ko ku tawo mu je ku tawo. Yawa. Kai ango yanzu na aka kira ni akan biza ka ta kammulu. Kai auren ka kawai ka fice zuwa America. Komai akan kama? Mana sauran tafiya kawai. Yaya mama da baba sun dawo. Ya dai Sandi. Na'am baba. Ya haka. Me faru? Ya abubuwa suke ta tafiya haka. Me ya faru kenan? Ba ka ce ba za ka ga amaryar ba? To shine mu muka kai mata hoton ka ta ganka. Me ya faru? Fuska ta ce ba ta yi mata ba? Ki faɗa mana, ai da ni san ba wani kyakkyawa bane. Kai, mun gaya mata cewar kai ka ce za ka ma aure ta ba sai ka ganta ba. Ita ma ta ce ba sai ta ga hoton ka ba ko ga juna a rumfar aure. Idi ta ce. Iye wani ya samu irinsa. Fuskokin kwandala guda kenan wannan. Ba mu san me gobe za ta haifar ba. Kafin wannan lokaci shi kadai ne. Yanzu kuma zai kasance a tare da wata. Yarinya irin wannan a wannan zamani? Abin ta mamaki. A auren nan komai ma abin mamaki ne. Ko auren soyayya kuka yi yanzu kuma ɗanku auren haɗi yake so ya yi. Gashi ango da amarya sun yarda da aure ko ganin juna ba su taɓa yi ba. Ai komai ma abin mamaki ne. Wai shin ina hoton amaryar yake? Amma dai mu ai a nuna mana ko? Ina ko da wasa. Angon shi kansa ma ya haƙura sai ranar aure ke mai matsuwa. Kowa ma anan kamar ango ranar aure zai ganta. Na ji wannan basu yayi basu. Gaskiya ne mamalle. ఐదు రోజుల పెళ్లి అమ్మంది పెళ్లి Aikan gaskiya kai hoto
yawa ku gyara gaskiya ba abin da yayi ba kaya ga wannan shi ma yayi wannan me haka to shige ba hurumi na bane to ai kina వధూ ఎవరో కాదు సీతమ్మ తల్లి yawa jashi sama sosai jashi ya hau to har yanzu ne muna ta jira ba mu ga motar ba kai wannan shi ma gaskiya gwanin kyau ne gaskiya abin ba magana ఉన్నగలాడే గుమ్మల జడలు హంసలు ఊడే అమ్మల నడలు నగలకు కంది మగువల కళ్ళకే గుండెల బడలు ఆరాడమ్మ కోవెల ముందు అసుపురాటతో ధ్వజారోహణం కళ్యాణానికి అంకురార్పణం పడుతులు తట్టి పచ్చతోరణం ఎందరింతులాచే సొందరుడే హాయ్ తలకు పోసే చేయి తలపులొక్కవే నలుగు పెట్టిన కొద్దీ అలిగింది వయసు అలిగిన కొద్దీ వెలిగింది మనసు Marabanku da zuwa. Sannan ku. నిమ్మని కట్నం కోరివే మడగే లేదు ఇప్పటికైనా ఎఫ్ఏబిఏ చెప్పించండి ఎల్లపట్నం స్టాండ్ అర్థం కావాలి మాకు దానికి తగిన పందిరి మంచం ఇప్పించండి పాలకూరు కండ్ల జోడు కావాలి మాకు దానికి తగిన రిస్ట్ వచ్చి ఇప్పించండి నిమ్మని కట్నం కోరివే మడగే లేదు ఇప్పటికైనా ఎఫ్ఏబిఏ చెప్పించండి అది లబ్బో దిబ్బో గబ్బో జబ్బో మ్యారేజీ లవ్ మ్యారేజీ అది హనీమూన్ అవ్వంగానే డ్యామేజీ ఎవరికి వారే యమునా తీరే ప్యాకేజీ ఒక పీకేజీ అది అటో ఇటో అయ్యిందంటే దారేది కృష్ణ బ్యారేజీ
తట్టలో కూర్చుండబెట్టిన వధూనా గుమ్మడి పువ్వులో కొలికెనొకటి అది మంచు ముత్యమా మన మధురత్నమా
Yauwa zo da Allah. Ka wannan shi ake ta jira ai. Sosai ma. Kaka, shin wannan ganyen ɗacin yana kusa? Yana ina? Dole ana buƙatar shi ta nan. Ai sauri a kawo. Ku yi masa ku kai mana a daina bata lokaci. Yawa akwai wani a can. Kaga ga wannan ko. Yayin da kake addu'a sai ka daura mata wannan ciyawa. Amma ya addu'ar take kenan? Amma ai ka lakanci addu'ar ba gaba gita yadda ya kamata. Da sanskrit ce ba za ka iya karantawa ba. Dama a cikin biyun kowanne kai ya zaka haye. Shine na mayar hankali akan wancan na haye. ɗabi'ar jaddadawa ce na gaya maka cewa za ka zama abokina a duk wani al'amari na ƙwarai tare da shakuwa da juna. Ban taɓa karantar yaren Sanskrit ba, kawai da na san auren kwana 5 za a yi shine na dukufa na koyi iya abin da zan iya. Sani. Kaga, ki mana, ka gabatar da mu mana. To shi ke Kin ga waɗannan abokaina ne makusanta, watsatsu. Wannan da kike ba gani haka ba, shine da kawayen amarya muke so ka gabatar da mu ko baka gane ba ne. Sosai ma kuwa, amma za ku fara gaisa da mazan su tukunna. Amarya da angoye da kasanta kwayan juna. Shin ba na gaya muku cewa haɗin yayi ba? Shi yana gimtse mana bayanai ita kuma wannan kawuna za ta gimtse mana. Kai, shin ko ka taɓa ɗauka za ka sami kyakkyawar mata kamar wannan? Ana son. Ai kuwa siriki ya fi ta kyau. Aha, na gode. Yang